Na tafo da hajata buwayi ka sake mun baiwa da buɗi na daina ta'inta ka samu hannu a aikina alfarmar rasuluddina sayyidana abba sayyidana ya Allah da do salatanka wa al-mustafa wani jadda sa'alai hada sahabu ka dan kaunar su ma bana gada Abubakar Umar Asa Usman da Aliyu an gurin nana da ruwa ta maulidi na sai da fadin ma'umana da maulan mu Shehu Tijani da Barhama shi kasiri ne maza sai maza da Ibrima Amadu uwa muradi ne da ɗan Fatima wakilina da bambanci kai ya danana da sallama nake shigowa yau assalamu alaiki ya nana da salamun nake kaiwa na zo har gidan kumomina mulidin ki muka shiryawa a garin da ruwa a bar kauna da ruwa na ta maulidi na sai da fadin ma'umana abinda za ya ba ku mamaki matasan wuce maza zaune ina zaune sai na riski kira aka ce mu Musa ka ɗauka ne ashe za mu je maulidi ne da dogon ruwan kiyana na maulidin na famulin liman ne mata ne amma suka haɗa shi akwai sayyada uwa goshi ga su sali suna ta murnar shi akwai sayyada aminatu me suna kun kakarki anana da ruwan na ta maulidi na sayyada fadin ma'umana taron nasu yayi tari sabna ga ɗan agaji suna ladabi shefin nan su sun ciyo wanka ko shiga ta su bata arena ba shef malam kan nagarin sun ce malam maliki nagarin nan ne gari bai da kyau idan ba ku soyayya ba za mu daina ba kuna ko ba an zubin taki kun ba ku ba ta yi kyawu ba ku ne arzikin munana ku tsaya mana mu daina yin barna da ruwan na ta maulidi na sai da fadin ma'umana yan dogon ruwa kuma soya ne suna san ki sayyada nana na kalla cikin idanuna makiyan bayawa a rubina mabaruka ki ƙara nashe lamari na ki sa a nuna na gawaruwa garin Taraba cike da jama'ar balfuran ku yayi huda muna yin ado da sannana mabaruka ki ba mu mun yi bida yace tanadin mu unana ya mana agaji muradina dogon ruwan na ta maulidi na sai da fadin ma'umana akwai malamai suna nan jirin da masoyan ki sayyada nana shek malam kan nagarin sun dai shek sufi fanaki ne nana da malam malikiya nana da baharin ki sayyada nana ya sayyada nana ya sayyada nana ku yan agaji fa mun gode jama'ar dogon ruwa bar
barka ne lalle kun rike